دوما قريب. So much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside me, strengthening my iman. But how I... Assalamu alaikum ya jama'at al-muslimin wal-muslimat. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To zantar koma na makandu musakam da chepi nito konyuri, nito nangwan lori. Inshallah, rabbi, concern Muslim association yela, nam vikshiva ben yazengi yu noa tafsiya, anya yi North East region, man purgun lo ma na wabun shil deng ba, cherponi, nchen zanzan, lala halin chen tek ba, bung purgu, na panduri, sakugu, na soni, gambaga. Te MTM mobile number dema, anan tom sikri mazgo ma na ma, anan ya 0246-458-668. To mobile number den lo ma na ma. Sokan pangu ma ngaka usum sun bita tafsir ma puni to sura da bisi ko kparba shukuri bisi afadma limamadma balila da tankan suma za ta puni limaman afadma bi afun banam kokari na tasu funu fongo fongo jingara kasuwa ta fulami usum sun ka abet yon tafsir ma puni ma na ma sokan kpamu ma nga yemita afadma ndiar fi sabilillah ma yen yala khona bil muaz bi ta mtm mobile number wa punke ku yon fa lillah alhamdu an yala an pana bi ta da afadma yi zanga ta yala an pana puga nonwa katamar ta konyuru chupu hugo na ta nalori ta banna yiri ngonya abdullahi mahmi sherga na bahagu ngono kpambe no kpambar bandu mana sumba katamba nyovru wa ali sokam no sokam dunya ya ngonzo ngondu mana sumba alhaji dr mahmud bawmi vice president of the republic of ghana na wonche ke labga president na wonche ke labga president na wonche ke labga president en yala ngom bizantin ba ka sungu musunza ta pinan bayin dunya ya ngonzo ndu mana sungumi tuturu wana insha Allah rabbi tamari mir nyu pam kaga na musu na mari mir nyu na wonche ke labga president na won sungumi na won sungumi Sudah Allah Allah. Sudah bingung kan lah. Sudah bingung kan lah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين شفيع المذنبين وقائد الأجر المحجلين سيدنا ونبينا محمد عليه صلوات رب العالمين اللهم علمنا من القرآن ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما أنسبك ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نعم ولله المشرق والمغرب ولله المشرق والمغرب وانتم بوري wantan lure azza sake billahi milkan lillahi na hun su azza ku turufukum su azza fun yanunwa yanunwa fa aina ma tuwallu fa thumma wajhullah yar kam kai fa karin yan wannan furun ke kai ko biyana fa samma wajhullah na hun zati bebeni na hun bebeni inna allaha wasi'un alim ne shi ban kyanu shanta borgai ka gina sa fa baban mi baban alkibla baban alkibla yanka alkibla bane to ka wannan ikhtihadi ba haka ba hankali fun to tufusun kwa yar ka tufusun kwa kwa kafun kwa kwa kafun kwa kwa ya nasma kai ku biyar mun sha za ta ne ta cirkan ma hala takalluf itiman wahalla in mi kan yin kwambenin in mi kan yin kufusun kwa yasha za yimbu fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi ya arkam kai kwanna mun bebe ne kawa ikon labban sun yi ne shi mala kibla samun faya fusun fa ya sha zage sun wanci kuke kan fusun halif fusun balan maguntan lurba fa samma wajhullahi na mun bebe ne wato an tarikal ittihad nan ban yin tanna bun yin tarika na waye fusun fa al kibla bi baitul maqdis dinaka kudura bani imar da yiko bi kimi al kibla mun bishila lalle kane ki fusi iya targa bima ito sun tarka ejin na biya ne da timan wahala ne fusin kwa ya na asma za domin ba alkibla duk kan yala alkibla ne wannan wasa ne anu anu alai so to sun ko la alkibla ne malaka da ka ba na fun biyan ne ka ba asar rabi amma ne ka wani fusu da ba ba mu anabi adam ko sujada nan ka na mu furo bin ma fa sama wajhu na nan ka ba fa ma ka adam ka ba fa nin gina ma ka ka ba ka ta fara na mu furo la ka ta fara ma afum tun kenan ginin ka'aba ma ka ka'aba ka ban yaladu na on furo la kan ka tun ginin ka'aba ma afum fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah lur kam ka yi kwa na on bebe ne inna allaha wasi'un alim na woni rahman zuwa ya fam dial lur kam alim kam mi bun sheta mi dimbe to suri wato dinin ka ibu mini kan nan din bin amma ya kun mi da gangam ka kwalun shiya kar falal kibla ka jin ne لان استقبال القبلة شرط من شروط قبول الصلاه اقبال القبلة ني شرط دين ديار شرط دم فون اما ما القدره والعلم ني يكوي بينكن تون با كلام با القبلة وا اشي تك قدره اما بارن يكي دوا ين كلان تون دوا تو ين قدره لك في القبلة لك فوسر ما وي ا ابلا مين ين بيلو شيلا ازفر من باي بي مغرب بي يون ون يدي ين فوسن لو شازا ين با فسم وجه الله ان الله واسع نعم رحمه بل شنو دابا وزرتنا مو فم la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha din yanti tumin itumar ibis gudajiya na umma mpare nan iya targa na wannan diya amma din ya da gangama ke nan falmu shaka ofusu ka bal kibla na umma diya jinawa inna Allahu wasi'un alim na umma yalo wa min rahmat galsin diya lur kam alimun kalami din be udda basurne wa qalu ittakhadha Allahu walada nibayata so kam yata shedi mu'min musulmi ko kam biyal la yalwa kafir man yana na umar biya ka christian yana na umar biya ka yahudawa ne yana na umar biya bazabo binta nawo ne banda musulmi ma turan da bunga arfakan wuri da nabshi amma dai sab sakan yana na yana na umar biya amma ba won wuri annabi san ta fata ba non yana na umar biya uzerun wanke na adra wanke ta nin ta mansi ba ne na umar biya ne fa na umar biya sokoto ban yato an wata tawo wa qalsu yahud uzair ibn allah وقالت النصارى عيسى ابن الله كاي كما كفر دن بين ملائكه دم يلا بنات الله ملائكه دم ناهم بفنسن الله تو بزا يلا بيلغو
وقالوا اتخذ الله ولدا نا عمر بيسي شيدي مؤمن كوكو سو كم يلنا وون دابري عندو مرتبه مرتبه ما زاو يانا وون دابري او فنا وون بيا سبحانه بنن يتلله تو ارما نا عمر بيما سبحانه سبحانه نا ونا من كشي كدو انت مرد اشي سنت انت توما وان مرجي بكاتا وان بوري بيا وان مرفو ابوكاتا وان بوري بوا نا ونا وان سوبن شركم نعم سبحانه بل له ما في السماوات والارض يا يم لله تو اما يا نبل له ما في السماء دم بن يلا بون شلكم دم بي سازغو ني بون نامنا بلغو كم وما في الارض دم يتن بن يا نزغو ني بون نامنا له ونناون سو الله كل له قال قال اسكم دولو يوبكاني تون متيئون متيئون كاني تون اذا دولنا ويو oto bum furu kam da sake dole na mu moshi shi da tana rayuwa tai shi bum program dole ka shi program da ashi da damna arjini amma dai kullun lahu kani to moshi lakam da yabun namna kuga ci shi muri moshi lakam bum biya kani tuna lahu azza sakata na won yumo ka dole na won ne badi'u samawati wal ard nan wannan bum shi lakam fasa wani lahu ma fi samawati so min subun ka bum kan yi shi na yin su kama yomi ka filaula halki tu su kama yomi wato yi koka na wanzanci wato tana naduma kaman nan najirin su ni su ma proposal me yana su dagban wanza o sunan su an kunya amma di gun ma filaula halin na wula da lakau ban san funa to nan wandin ma mun su mun man lafila non ban ya so ku nan ku ma'asi ado somin ya to ashaka so banya din bakanta donin batugun ban masallabun man ban ni imma kun ka kafin gar wanda nan ngoba lalakan na wamba ya so kunun ku ma'asi mun wallan nan na so gwamnati to ma'asu nyanga la wahid fi amalihi luka ibn badiun wato ngon tuma biya kokko so tuma bin manna har so da koyen nan ba bali hasha wakalla so bayran tunna bun vir bidadam dan ku to mun na wannan bali son kun kan yan nan bun shela badi usamawati wannan kuma da jin margirin kursi usazu nanu in yaka kadoya to kefu ne amma dai ku gwan kan doye shin yuntu tusa wal ard lan yasan tun banne ne bushe da mutum wani fune badiun amma latan yam wa idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun kan yalo kuma plan wani na planin halin nan kama domin kamin kan tun ne to afashe ku planin na halin nan kan wannan kwa nan kan wannan kwa din yalo bushe gwan kan ya kame ka kawai zan annan halka atan nan wambur shi ma lan yana wannan amma la wa idha kada amran din yalan wannan kudratu bunun ya to ashiya nan fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun yalma yin nan nu yana yalma nan ma fa inna ma yalma jif uyi yana yalma nan ma subhanallahi wa din yana shin katabban wannan kun fayakun wannan shin ba kar yi fala nan kun ma kaf ma ne zan kentulo nun ma sama zuya nubu shin wannan gumbura da karfin nan kawalin tun misal fa inna ma yaqulu kun uyan kun wat nin man la bun sha kam mar wasala bai akabulu gun kam mar wasala yin nin lubu abira ko kofa wato kamar irin an domma aku bi akala bi kala wato in yaka alif madi bisin sukune nin yo kadisa kala nukun abira ko kofa kun nin fas ngarun wa kala to ka babu ne wazan mu su tadadan duma na wani tabo yato ashiya nan da naka kanna kana an yusuf kurma naka kurma ya basa ma zuwa ya nan bun shil na mun buraka kafin nan kun fa yakun wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna allahu aw ta'tina aya kafir dum la ya'lamun ban bimila qala nabiyata laula yukallimuna allah ya muhammad wan kun shin to asanti ma wala ko to asanta tarma urabun ta gemu wani an to yin ta yin kam da ake ta yi da ma yarma ya gemu ma laula yukallimuna allah wala ko to asanta tarma man kai nin yin yalanti to ku bi a ku rake kan mira ta shakena ta masha da kena hu anda kenkena annabi musa din sani annabi sallallahu alaihi wasallam aya san ya lajib sai ka da rasa kan ta sai ibiji to ashilna wai bora wan to asanta ta za sake fi كذلك قال الذين من قبلهم مثل
nyalan la kaban pili halban da garba tonila ele ka warayata na onye rabu onye ta giye mu na yalta yin kam da sai nan maya kaza amma ka fo zanti so nudra yalanti misla qawlihim baytu amanu ka warato asi wa natashabahat tashabahat qulubuhum ba kun yala so yin ne ba wanda kun ye shi ba miri me yin ne ba tesa tesa yin ne tashabahat qulubuhum wato ban wa kefilin da ban azar an kula kefar da wuyin ne amma turin wanwana bayyana al'ayat tun kaga bun shelukan dunya ce kanar ban manna wani adwasi in kaga ka abiya yi arkam ka ita yanyara amma da le kaumin yuqinun miwala yuqinun inna wushi ban mar disin table min al yaqin disin table so bi an yi kuta suman da lanyir ne hawatir kake so mun wani yanka nan tabbata ko zanin tumtuma wato ko shebun kya bo ni kala yi dubin mana ko shebun ton kya in ton doni ni dona da mala bukatan ga ko shebun bun kya kala yi ma yakin ya labu shadin ke sunan nan tabbata to kanan kurbu kata amma ta umiya duk kana da lana wala da lani yasa ban ku tonti imani ban ku tonti nan nawun ayatin fahamu amma tun fuma ya muhammad tun tumi hal bai mi dishi bai bisa turma arsalnaka tun tumi na ni shi yan mangannan ta duniya din ma kake nan ya to abai ya to amma fune bashiran wa nazira yin yalka shebu dia ta imani tun basu ma sun labari biyo kiya ma san yalla genna wa naziran banzasi lokacin da yin na ni annabi ya to a dan ya risala tun tare nizara ta ce wannan yalla bisa bishara wa nizara bamu babai bitaki najiran to biyo ba sanye nan gwanto kiya madare ituma targan la ya muhammad ituma targan la to bai mari bosi ya ambozi wala kan wannan nan wa yin bayala ne bai ni kilanta da dole na wune wala tusal nam wala tusalu an ashabil jahim yalma bamu nan ma bamu hum sat patiyan boji boni ki kaka bamu bakir bugu wala tusalu an ashabil jahim na wanti bamu shi biyo kiya ma boni ki kaka kake bamu wancan tafiyar bugu ina biyo laye ne ah yin kuta balag ma wato risalam tun tarma bayanin yale nan wa ituba nan nan lama bai bun ka take ba bugun ikatali muhammad wala tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum amma din da shi nan kanan lan safin lan ma tufidu al-istiqbal wa ta'bid din da shi nan kanan ka yahudun zayan cikin nan bayinci yamman ya muhammad bayyana yin wannan sakanci amma da kunya ba za ka ba sakanci ni shin yala annabi lan tarda anka bani yadda yana nabin yayi da kuto wannan wannan roken to asanta ba na mun furon la hatta tattabi'a itin yake ba sakanci ni yana nabin yayi sakai hatta tattabi'a millata fa shake dole ba surma ka dole ba yubu ban boshi ki dole ta ba taruma ban wumanci to ta amna yin bayyana mangana wun yana idan ba mushe ma iman nawun nirbane amma yin da jeleman nawun da ji ya yahudu nasara ba ku ba ku sakanci kul inna hudallahi huwal huda to yalan ba innal hudallah nawun dol sugula kan ya dinul islam nawun da adini la kan ya adini adin sha lan kan inna dinna inna di innal islam ye ban addini duna shan shatan jiya halman wasa inda Allah na wunsa ne al-islam kan ya musulunci to ba mun kusakanci ya muhammad hatta tata she dai ke talagula batabo mun balabga yahud dole ba da addini bai ka ban zanye to ashanti ni sakanta wace sakanta ba to ta mabannin yadda ba mun yana ni mulki bubun na wani yadda wala yutlabu ridal mahluk fi ma'shati li halik surukanni bobun nan yadda mfe na won telefone da'iman yin da yadda da dandan yadda in kon bai yadda ma nihayatan ka kon nan yadda amma yin da dole nan yadda kai da dandan yala ne ka dole ban boshe di bodin nan shen ka babban talam nan yi bayani wala yatul waridu mahlukin fi sa'atil halik mulki boda dandan yadda
ira sakna bunu ma beni dalaka ban wara yata makadma muhammad tun biki ni bunu kan ti saka ka beni amma sakna ta badin ma beni kata zalla an gun ko ngi biyo ta sakem ngi idinwa ti ti kya girni zuna biyo ta sakem bugure ni kata zalun ta tawa nan tawa yadda kana shi na lafiya la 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 qul ya ayyuhal kafirun na'am لا أعبد ما تعبدون. فتلا نلاك بجلا سامول بل أنا جن كابولونا يلو نلا يتوما. تزامر تبها لزنا غاريوما. كيني كوم هل نزنا. تزنا تم بوتي نشيني. تيجين تيبر رجو. نتو أزم مال تبا. بامزام وين كان تيجي لا أياد أبو برتون أبو طالب. محمد جيم تون ولا جيم لا تانو أزدم أنا هو بلدم. قتل أنت كنت نكون نتا أكون كأني قتل سوسا. Juga tu saya campur sejeng ni, ubah jenama Allah. Jangan mereka nak awal. Adi ni ajaran adina bayi. Inna dina inna Allah Islam. Jangan wampa jangan wabui. Kena jangan ini. Kalau inna huda Allah, huwa huda. Na unda adina kena adine. Ya lemba ya Muhammad. Ya ayu al kafirun kafir dema. Yang bayar tu asyiannya tu jenin terutama. Kata orang yang katanya tu cemong punko saya cemong. Tahu yang ibadahnya ka. Kau cuma dajia. قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون كفر ما كفر دما لا أعبد ناشيلن كان كم ينجيم بوشلن ينجيم غير معبود لا يعبد سوى الله سورة ينجيم بوشا كريبان دما ناون لا أعبد ما تعبدون بين ينجيم بوشلن ينجيم ما كجيم بعري ولا أنتم عابدون ya mun baje ne ku duje mun bunma ku je nawuni wala antum abidun ma abud ya ne ku jim man jin mun shakanya rab nu nawuni wala wala ana abidun ma abadtu mamman wange ne so tin yan zangon di won ta takata dilan wannan ta yan shiti yalkam man duma ma wannan ta bushilka amma yan duma ku to ne sheshela wala ana abidun ma abud na shenan kani kan yan man yan nan sujada be kan yan ge ma abadtu fasa استفاد بالمضارع ثم لا باستل ان بريزنت لا اعبد بينجيم يمغو بينجيم مانجين شيلا كنا الى ابن بون ولا انا اعبد ما عبدتم تاسك في المدينه في المادي بوشين ينجين حالزنا كوبي افون ما بي افون ما في المادي بينجيم بينجي افون ولا انتم عابدون ما اعبد يمغو جاني كو جيم بوني يكو جين دغما الله هو ربي هو معبودي هو إلهي من يندم من ينبو جينو تذا دوما يدي نيو أما دي يجين ولا كان لي زان جيوما تشلا أما دوما ترلا ربوبية تنير زان من غار تذا تجفي لكم دينكم ولا كرين كيفو من ديني كم بين كم من ديني ككذبا لا حجة بيننا وبينكم كان من بين يدي كان يلا بنشا كان يا المطاوعة إسوبوركي نم كفا مغري كريبال لا لكم دينكم يكبر يدا دين جن يبغى ولي الدين كم بقول دا دين أما يرى ولس من كم نكتب لا أنجين يدين بيوك تسجين دين ككني إن الدين إن الله إسلام كل إن هدى الله هو الهدى نعون دا دين لكني أدين نعم ولا إن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير كم قاتري ذو محمد yana ba ku ba ku nin yadda shi da yake dole ba yubun ma kayan yali wala ini tabata awa diwi nan ke shi dole ba yubun sagban goshe ma jalalan la na won ruda na bodin zanga amma wuciyan ta su dole man hu ulami ya sa in foya wala ini tabata awa ahum in shi ne ka dole ba yato amma dole ba yubu kan mulgiman nawo ne na'am ba'da alladhi ja'aka min al-'ilm baya mushirin yin marwa ban san balgo kam da ne ma nawo mi ibada da jiya mun zanci imi nubu shel kan ya mabud illa Allah to ko gobe ne shi mudarat ne kadan nan kadan nan man zabakani ka tun ma jinin balim kan jinin balim yana mabud ka jinin balim yana sakan tun wannan an kana jinin balim dan ku ceto ashe bai ne kiran tiyar ma amma kai ne tulan ruwa ni tabata hawa ahum dinin ki dulba yu ya Muhammad min ba'di ma ja'aka min al-ilm bayana hun ti bangsum FM di lama yuri merempana ba'da ma ja'aka min al-ilm bayana hun ti bangsum ti kinya nabi
mi yele kam kashi ne ka dole ba yubu ba complainers sus mai asabi yiran wala ini tabata awahum ya muhammad idole ba yubu kelen wakata tilanin wa milgama nawo ne min bada ma ga aka min bayin marban sun san kulle madajiya malaka min allah toika wayan zabin jagi nawon sani min waliyin won su ne sirin yanzu ne zabin jagi wannan ikala in yan dargi to fa to fahim basi in mai nan ma mushi makai bayla ne ban labna halle alladhina atainahumul kitaba yasunahu haqqa tilawati wannan nan man kinima bakana attaura ma ne babu zankan tumtuma bankana attaura ka yaman karmu haqqa tilawati ka soro su ka bakar nima wato babu libre to ashe shi kan ku do shi ne zaka yin karam ulaika yu'minuna bi banan ta yamman na qur'ani ban ci yamman ne ban ta qur'ani yamman yu'minuna bihi ban ta nawo yamman ne ban ta nawo yamman ne amma ya yin ka babu ta yamman ne babu ta qur'ani yamman ne amma ban kar na qur'ani haqqa tilawatihi ma ban wana banan ci yamman ne ka ta qur'ani yamman ne mun za a si qur'ani ka za a sin annabi nan gutun sanin duban nan da dini ban wadda mahumle humul khasirun banye banlo balu ya za za ban ashara dunya lahira wato soda za ba fa'an mun mi ka za a si mun bi mi ka za umara za ba kiyama amma wanda za zuwa fa'an yalan mun mi ka za a si yamma mi yamma at-taura yamma injila lalanya qur'ani tamar qur'ani ki mi qur'ani furu ne ka di ka kargo kaz akan kanun yin boshe to yin tur dargar gare ngon bumi na'am ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum banu isra'il ban ka tuwon yahudu don ban lagu badajin yahudan kima banu isra'ila ban ya an yahud banu isra'ila na'am zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum yar tamanna ni'ma yala yace ni mashi mannan ntiya ntiya ni'ma fam ban san funi annab tarifuni nam funi wa anni faddaltukum ala alalamin manawuni mantiya falala mantiya garan sum alal alamin so kam zuya zamana ne wato banda annab dal umma faddaltukum ala alalamin intiya fal darje pam bushil kam funi gun nam na zugo wattaqoo yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a amma yazum dabin dabsha biyan ku takan nakira yawman wato ce ma zaran la dabsurma dare nafsun yuwuru shay fatu biyan tun sun kan yuwuru fiya ku ta za sake nakira yuwuru shay za ta biyan tun sun kan yuwuru fiya kiyama dare in tun sun fa kan bashi kai yanke yala ne wala yuqbalu minha adl odin yala gonwa na gadayi manna lalaka ne wala tanfa'uha shafa'a so gar to nin su wanda yage min bashi shafa'a la sandani lalaka ne wallahum yusarun wato yayi biyan kan yin dira nyan wa tira kyo tanan to nyan mal ya to amma duniya to an laka lahira a imiran zuguran so tiyan tafa dc mc we tiyan tafa kiyaman ko gar to ne lalaka ne adlun shafa'a buna yiwa dunya funuka abin ma lahira lalaka ne ituma yan yi shi wallahum yunsurun mun yanzu ban jagi biyo kiyama lalaka ne ashe ko nafsun an nafsin ningin sha biyan yiwa bir sha ku to sun kan yiwa bir fiya lalanya ka kafra amma mu'mini imani bani kitun birin goyalanci insha Allahu an nafsin dan duwa biyan ngurtu za sake fi nafsin nan zuwan ya na wanda ba ganna babbe ne kawai na wanda ta ba sore kawai amma ma dama buwan be ipcen ma fu ne shele bin beba imanin wanda bin annabi ne walau kana miskala zarratin litin halkar kun yi iman ka bu zuwa kana ta ka misal kamar ina zarra in tan ka billi tun zan ka hardal kamar zanzan billi misal in ya iman bi su fu ne ni ku kallon bugun ne amma ilaina in lan bugun amma nafdal bark nafsin nan to wanda ya gimba shi wanke ka kayan da yayin bahawa dan fambe sa ne ya iman la ka tuwa ma ne fa kuma amma nyobru zangni kefru nyobri ne ka kefru kya nyobri ka asun ta ba la kane a kefru nyobri ka musulun nyobri tutu sun mun diagon ba biyo kiyama domin ba biyo ya kaza
wato adawa nan na so ndiya go unyan zamba ciki ya madale anan ne so ndiya go unyan zamba ne wani babu san da mamma ko shi ja ku onan adarkan ibagale mai obi abugun ne katakentin wannan tun yana annabi yana amma kan yana hadis sahihi annabi shiri yalka bozuku yalka ma kadiya bonda ku yalka ma son bofu ta annutan son bofu gata ma bosa nun yayi to antu asin yin ne kuma tuba da nuke buma kai ba ibabiya ne mai obi abugun ne ina nuna karanto ji annabi obake bugun annabi bi ala fatarani obi ala fatarani annabi nan pagu ba obi nan pagu ba buna mun yala bunma abin ke zasu italiya ma Allah amma annabi mun ogare yun kofsun daji ya ajin ma za kiya balle maka guna annabi safin mu kenan maka adin sha bi kenan maka she dinul islam ta yin kenan tun annabi iran mun kenan ba in ya ka ban da alkan malai annabi saka maka zuwa annabi bakila fatrani o kanaka bana do annabi duba mun yana nushe banki fatrani fatrani la kamina annabi mun yanga bugun ma kiya busha annabi lana annabi sanabi kenan ka she kila la da lai shi shakuma ne ni ban ya lakkan nan wani awun sa ne na wasa mi moyo nan ba shi ina ku sata ba test wanda fi wanda yin annabi da biyan wanda yan dolu test ma funu ku yan passe o mina na fanku dola test ma funu ku la da lai wasi zuwa wato sa ban yato annabi bakki la fatra ne ya ban biyanwa kazza ashwa ku yate ne yabi biyan ke bugun so kyan ta busta annuta kan yin mama yin babiyan wani bugun to kashe wani daga nan ne nuba bebugun aswana annabi yan bayyan bebugun kan babiyal janna ne hankal ne daga lifiyar an yala ne la tasalu an ashiya tim an yala kake kake tan da wannan ne nawo min wayan di wayan annabi nu mashi mafhum tamsha ne annabi su yana ucan ucan la madinan kunna dubba na umara kila sunni umma maruni bila yuma yuma yubnukuma umma kanta ka la ucan ka wani hadama ubanya hadama ka kunna in kan son abuwa maka zance madina abuwa dan ku kane ka basu on zuwa nan wata can madina wanda kenan ka maka kalabra ku sun wanda wannan yan sushi nin ton kenan ma ziyara nan wannan ayi dakan dakan tun yamma yato awa kashe wanda na zakan tu gaya sa na har wannan kenan ka gumma annabi da za a sani na wanda za a sani hikima bon bene wayan wurken wa nurnuma opa bin diyan tula wula dinya ucente ucente kago uyan create a chance to shebe ko kenan ka mun ka baya ba do an banya ke furda ma kan ana barakin tuka wala ana barakin tuka guma mun da fuso jin ne kan awon karo dukan ka kan sa yan hal mun da kenan tuka guma ana da za asini na wanda za asini annab banu mai yato ta din sugur ti ma yalane ka kenan tuka na wani kan yin malabu guma ka ke sun robo guma نعم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن نعم قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي واتقوا يوما يزم دبيم دبشابيني فسوف يتقوا واتقوا يوما ترجعون فيه إلى ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون يذم دبين دفشا بيني دادم كوم دالانتيان كيان برزاهين لا يكنن نازانتيان كيان باتيان دواتي ييمبيل برزاهيف الان كدنا فوني منو با لاهيرا واتو فكام وانكو نبيل برزاهيف ادم هالتيكيا با رسول الله بازانا بيل برزاهيف ككما من مرك كدا زابا كما ركن نيما نا وين يزو سونانا وين بيل نيما فوني ومن يزو بيو دانا دبيجن شي بيو كيان كون وين بيل نيا زاما وين بيل لالا غبل ما فوني كقران تتلا حباري na shi le tuwafa kullu nafsin biwa mai ciyan ne aka ba palace welcome to ma san yuwan zantu wa hum la yuzlamuna nyar ku kane gwa yor kane duniya ka tamar gwa yor ta ma kan ku yel ko ma wattaku yawman la tajzi nafsun an nafsin da dan ma so ta biyan tun fuki an bashi nafsun an shi ku ta za sake mun kira shay'an so ku to sun fi ayto ashe shela wala yuqbal minha adl bam biyan tun jashiru sane ويجلس وقت يونس ننك ولو ان لل استغفر الله ولو ان لكل نفس ما ولا لو ان لكل نفس يا سبحان الله سوره يونس بن ديننك دا دم فمر بوشيل كم دنيا دنيا ذا سكه بن كبيان يلو زنان انت كد جاي من فري من بوغن
una no nan tsi timi ga dan bur o ligar ngal bu shekam yewa zanyi zananti kai yizuna yele wa pune no nan zanti walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ard laftadat bi wato nafsun zalamat nafsun zalamat nin bin sha bin na musan wanda mun zalin si kabar ya yan nin wurin su duniya bun shele kam arziki laftadat bihi fidaun la laftadat bihi una nan nan yi wannan zugo kare kare kin tsiyarje dukun kulantun dukulantun zukuni wala yu'hadu minha adulun jama ya jama kashama lalakkani ibo son dalton ku kenta su hunjagi lalana ma dan kane wala hum yunsurun sum yin nan zabi zugo lalakkani shi biyo kiyama wato ituma ani kunya ini muwanye zamu shila ni imani tuma anwaye ta fuka ka imani biyani insha Allah ni ku kalam bugun halin ke bugun e ku kalam bugun wato annabsin nan wannan yalbalan buyi uzwasun dani kawani fukumsi kan ya shafa'atul kubra ni kum ya sobo min won belugun shela ke fadin bila walafuni musun da bila walafuni san shela kam ta ku daga humisal hu hashi kenwa e ku nan passport kawani buyi e kawati e pakai ni yurina amma din dana yake tije airport dipa bata tira a passport inuni insha Allah isu samu ayi aya bako bun nuru yaka ka bulin yin yuri don uncle ta haji kana face to face yuni hey dey haji bun fitin dala ni so guda nan lawa mbole zuna hal ni abi mbole kina bu mun yuri kabu dia body pass yato ta tan la passport won punya kanu amma body pass kan yan wuzini can amma passport won ton biyan ki kuto can body pass kan yan to are to zuke man dare har taban ku yanzu mun yi mu'min din magba ta kaso duwa na wata ta aljanna bale won kula she dai annabi tiyina ga to nun zo sanda sha kan ya shafa'atul kubra dai kubra bozuki isuru a muhammad ko yan wana wani sulal inna fukum si ka sukan da sai ba mun wallu shela kan ya farko kana on sakantu ka wannan hukum suwa ka aljanna bi shi palo ka bu bi shi palo ka wacin ta fi aljanna to ban kallalla banin hukum suma ban wannan ban ka dare straight ban wannan aljanna funi she ban jela imani bjeni amma batun suma fa amma man sakulat mawazinuhu fa huwa fi ishta radiya unya mu'mina amari to ma she su bjeni abavila to aku ha gani to ma puwa ga amma ngon wuntuma ampalia skill maka wuta ma ka kure tumbirma fa huwa fi ishati radiya ngon alhamdulillah ukaito ashila wala aljina funi amma shebeni ka tuma apu hage wala ka bayin nan imani biyani amma apu hage bila wato tumla mi ka test funi inde yaga 50% yaga 50 ban ton sunni amma be 30 be 20 najiya ifil na labewa sun sun sha kan bayan su din kema won sun yin yayelle won dan ba sun sun yin yayelle amma bi la 45 to 50 kyalna na won kan ko mun ngi yalle de so kam da kyam shukuru babla ando di e pas yin la wolo kala yin la kai da yin kan yin ne bu pas yin kyam di progre da kyar ka yin sun ne to la lahira yin lahira in ya ku 5000 kyam sa to annabi mar so nu sun diage ni wannan won sori ne I kem irke champion upangu manga tuwa ma yaka 50 wala 70 to sindan sha kan pasrai kan ton di age baki kent pial janna amma ni ma kul dor ni 90% wato yintusma kun ya tunsuma abi ai pcb pita kogo pune ah iran to pumne yake mo ma 70 mo matama amma yin wanti yake biyan ka wahalle da ibnu yanki rabe ne amma imani biyani walau kalla ko ne miskala zarratin haji kun yar kama idan zanzan bili ka nabiyyan nan la yabka fil janna e fil nari la yabka fil nari man kana fi kalbihi miskala zarratin min al iman so biyan kan bugun ne man dal umma funi dal umma foko kan bugun ne nungul suwa hal sun sajiya ko tumsi bi zanzan bili misal imani ibiyo usufuni kutum bir taso aljere bugunne ni yisuna amma sheku nan ya tumbi la poi kan nan yisuna bafu idan shafa'atu tanfa'u sumusumnun sunni
amma ne wuce ba mar imani samsami ka imani kaman ya nabi biyan yana waliswa kan zan lalama zugun nan babbe biya in zanin musu nananci kiyama dare da ku tonno da zuwa da sake kwanta man bai tiyan sunyi igba mar shi lisa ne to yi sunsun biyan to amma yakan shi da bayan sunyi shi kan nabu ne na'am وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن كما يا محمد يلنت با تمشى ناوندا دامو ودابر إبراهيم بكلمات نيت أشي قرازان تونو ننا فأتمهن قرام منت ننا أران يلا تومن زنتو إبتلاين يلا نرزان يتو أشي أنتي دنيا تس مشاكم تسكي بدي ينجي تومن زنتي كي تون نن بيكي بتون نن to nan da yaro fa atammahunna waratun nan kuna ana kira kalimatin ba qur'anin wannan wa baba yalle to ashila kaman fitra bushe qur'anin wannan bina fune uko manku unun na obe urta munan bina yala da adam nan bina yefa yin fiye na ruwan ma kai manke mani nan bina to zo yin tafsir ban yele fitra ma kalamul azfar yin yi sun ma so yin musulmi bai manke yi imi yin yi sai ya lasa shirka inu sun ni ni bai ne bai manke mi a san shirka iba aloma punugu ni shi an lo ru pun bai manke mi a wato ai zuwai tamsha ibiya zuwa agba malaba mafhum wal madmada wal istishak nuru sugurgu san shirka tafan tafiyar kum san shirka ham salawat a tamsha bin ki man kun yanta gwai ki nuru tambalge sheki kenta inta pesbeki in wabduba in kana ya tsaya shirka dubun wafu ni fa da al'umman tan ta bato na ce ko wabdu ku tsaya shirka na fambu no biyo kam amma dai lalle kan yi ku kai man ka biyo ni yake pesbeki wabduga an kana wanda zan da rayu ku kai man ka abiye kubru ne dan da fasin yala alhitan bi gunugo annabi ibrahim fa yala annabi na fa kana ta wannan man gunu manna mafhum nun wani awwal man khatana wani gunu pilu dunyan wani pilu annabi ran nin yin wani pilu gunu gunu da kan to lalabuna ma anda biyo kobru ne naka nan yin zaman tunun nan ma ko shi dole fa atammahuna ko shi dole tika a yin mi man gusu gushe ma in yana dadam nan ra da to kan ti dajiya kala qala inni ja'iluka lin nas imama yini yini shi ma nan ke ke ga ilab gutunda nan zanta dadam kam yin ya talasha ma yin tunga bindur ma da adam kam idan kan bi nin zugura za kan bila buniya onya bunu ka ganya alkhairi ka ka fam ubun ba wa za anur mane wan ya noto nawo ne in tamato unta surun tirin ya nga ba inda ya tamato unta ri in surun tirin ya nga ya kan bi sanin ya saka za saki badiya lala to untar ma kar yin dunya tam kan banin bi to ne qala la yanalu ahdi zalimin to ba annabi iran wannan ba a fam zan fa zule to tin wanda mai alke wanda mai kawai lalaku sosai wa min zuriyatina ummatan muslimatan laka zuliya dubanta ne ban tupinwa o yalan duwan na wannan halin ya nuban da wanda asini ratu balala finwa fin baka nawo yanta bawa leadership annabtari nin keke lagu annabi wato annabawa da mafi man ya nirba no zugudan ma ban ya 125000 annabawa da ma katum ya 313 tun ma 300 ta kamar na yi sanar bayanu banye ba za su ke zuwa gudunma obi ba fune musa isa ibrahim no muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ibrahim ba fune zuwa gudunma fune to banya kamar na yi gwa ba fune na yi sai rasulullahi sallallahu alaihi wasallam banye ba za su ke zuwa gudana zuwa ko sun tun wana iyan itmala la pinwa yin ka kallon za annur ne kala pin ma ka tsokon da su ke yin tun da pin ma kan yana bu ga na pin ne ka dunen nam ya ka bi mun shi la beligri kan yana naftari to la man pin ma azzalimin kafir dum la ban ku tun yana pin ma kafirin to la ga nabi wato farko zalimin yana kafirin wanda man zalimin sai wanda ke wanda saka dun bana kana ke ta ban ya zalimin shi ta ban inda ta ba zalimin suwa kana wun yalu ban tun yana ruma kun zalimin ban bi je dede la yana alhadi fini ma ku fiye ban nuni wa iz ja'alna albayta mathabatan lin nas wa amna jama'a muhammad
kamsha manda ke ka kaaba manda ke ka mai kan zalika kan yala da dandin za da jinla masabatan linnasi musulmin za sake biji ka tulan ka sulan da wanke kuken tin ya kaaba masabatan linnasi min asau in siyab fukkam hankalin mun bai lugushe la manna wannan yirman zale ka sifan la sun bin ya kan zasi sokam na'am ka kallan ya sudu da jiya yakin to suratul nisa wani man da halahu suratul ala imran kana aminan man dahalahu kana aminan wancan makan yamman ndu arafa kana tawaf ni imani imani wa tasdikan ni kala go suduwa ka garanti kana lagu suduwa zan tubi ke yawa wa amnan man nawa man zan kan zal dadan din zugo musulun din zugo wattakhizu min maqami ibrahim musalla wa nawa tumalla wattakhizu bi wattahazu shi sifuna kan yana wattakhazu bi haffatil ha sha wattakhizu kan yana wattakhizu fil amrillah kan da yar dadan dima don sha maka ma ibrahim no la wando yala wancan maka za on ya ka wannan kibilin wa an zal round 1 aka jaya to igu haka funi ku sha na ibrahim wanda du mire kaba ma na wan kudura kan na marun tenira ko kenna hoti tin zan dulabi skaswa ndurin kenna mirin jinama to la ku ma kan da marun jinna zuwi fa hazra halbu nan fa ba na kuddo ne in kufur kufur ma zugo mu'jizatun al-anbiya ana bawani mu'jizatun billah kanna yana ya wattakhizu min makami ibrahim musalla yenin tawafin tunna buya poin ga wannan tawaf jirgu buya poin yetinna na kayan kyus kai nan kin safa numero yanzu nan bani nan nafilar ka abai na'am wa ahidna ila ibrahim wa isma'ila an tahira aywa sababun nuzul ayanin ton suna karfa dalil shaki ka kasuna shama suna dalil shaki ka kasuna na annabin ba annabi sayyidina umar nu sayyidina umar umar kemna wukena umar fa ya ka makama ibrahim wa kano ma kufr ne bayan malaka annabi sayyidina umar ya rasulullahi mande su shi ne ira kika tin na tawaf ma tin na boye fa ka tana ko na fil raka bai in chalan wa dan yela qur'ani ni muwa Allah wa yiro ya umar lam umar lam umar bi dhalika na'am bi yalma tinu lala na'am bi yalma mubur shishigi ne fa hawo munni ka jiro sugna wattakhizu min makami ibrahim sallallahu yen na tawaf yen zan mene ben sai na umar ya to annabi on pina sani shila ku yele ya to anta annabi kanabi da musaka ka aya sugna in confirm lala ya to anwa wanda yen na musu annabi sani ayan na buke na annabi sani ka sana kan kunya tun maga urami sai na umar yala ya to adaba duk da mitin nan sana umar yala to asha na blan za afrika wai shine ne ka gusu belanya ya to asha bi don yanga na wai a sana umar na dimu suguru amma na afan fanna ko dibe ni biyo biyan ni ka aya kenan umar wai yashin la ya dole kana wattakhizu mimma kam ibrahim sallallahu ya ba an biyan ka kalbo kun ba ka wai ka tanarwa domin biyanin ma mugurna ha won kam da na tawafe sheki kenan da biyan ko man ginna shib na ginne ne na tutusa kime zan biyan nan na filla zugu karin bi sun won za sake ka binan dan kwane zan biyan ya filla ma anwa kiyan zan ko ka niru mun gata buna ne buna zan can liman karin za sake tawafin da ka ginna in to yin nan ke gin ma funi kala yin site bill won sha dan ya kai ya shilma ka fushi na filar ka bai idan labiyan ma to ma ban bin mi ma ban ku bulo kyan to fa ka binni to nya ka mamaron dana batur ka gatta kami wai ibiyan fushi ma sunna nyanyin ya musunar ba wattakhizu min makami ibrahima musalla yana tawaf fai kana yankin safa na marwa yanzu nan makama ibrahima fushi na raka'a bai wato raka'a bai abule ta kulli ayyul kafiruna qul huwallahu haj manasukul haj bun shilal kam nyan ko tawafi nyan yin yirna babule ta sai ku daka bayyana kakkarin kulli ayyul kafirun qul huwallahu nur kam ye pa zan tilan yi karin yana na fi shi kilan tasana itlan pai zul khulaifa lo shati ne zan ku haram kai mun filama ifan la su kumina babbo ni taka aisha bi su sha babule kan qul huwallahu qul ayyul kafirun an antu asr sut antu asr ihlas na wannan gantare kirkan qur'an hadabu shi kan mu shi kan qul ayyul kafirun fi raka sha kan filgula qul huwallahu raka bai kadu an intu mituma zugo idna na ifan ni nun la
le an ka tawon raka'at al tawaf tawaf raka'a bayi to en fusla raka'a ba kakkar kule ayol kafiruna first ko wala buyi kana ken tanyo zamzam ko ka kana multazim ka kana multazim nan yan sunna won sunna kana ken safa na marwa akunya la bugi won tan fure ki ken safa na marwa lanin safa na fon buya fo tama haji binima din dan yele ko la umra e haji binima ki kenta pergenima ka dan yene pargon ya ka gurin ginna ka kenan tawafe shi haji dari ki tlan lamantus ti yene ma amma ikula ifrad yin ku milala la bompi la ma din dar ma shi di bata do arfa ikula amfurga zo in yala da ma di haram da manan bufam bai da nan mi zo shi ko ma ngam marabui eh ole an wai da ai ku ke so nan so ku furga ana ubi an zan karshen ya yin fargo halakata na mushrikan kaza ka taka oma ya she bata do arfan na labna to nam zo zo ne sunnan ya ka ti kan haji tina tawafi ka ta zani makama ibrahim nan nafilar ka bai nam musallan وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. نقول على قول إبراهيم نبي إسماعيل إن يلبى يرمى يمالنك يقف سنك أن طهرا من الطهارة يقف سنك. Zuku shi an tanin kaba fun la annabi yana da wanya ka bai na bana babu kama kin ta falka burda ka kaba na wun dunya ka baitullah للطائفين يم يكلا دومي بين انت وفزغو والعاكفين بين نن اعتكاف وتو غورو زان كانك د بيس بيس سكني شيكي كان انت يا بوشي دي مكابا لي بان د بيشي ني كانوا جو د بيشي بيان بيان بين شيري شيوي كو كانت دومي بلا لوين ديبا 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 تشوداري والعاكفين الاعتكافن لا ban kyanna wata dona zaman mangunta nawo ne to asha Allah an kani un ka tun shan fasul Qur'an al-Karim nafila hal yin afa ga kel bang din ya kel nazari nazari fa ibada shadan ya ban burbe ne kan yi ibada ibe yin amma dai Ka'aba nazari litafi nazari da kani amma in ton kan Qur'ani in ton wa zikiri in ton nafila buna ta ko bura imma qira'atul Qur'an bi nafila bi zikr zikrullah yin na wani shirin yana zikiri zo tan kan kun ya so kujiya ya zama kula da yugo mai kai yana doni bila ifa ku don wa don yugo don yaka ban ci jama in to ya shake gami manna da fi ko kun ya amma toma atoma garbun shirin kam so kan ku gatar da ni shi ka da fi ma ta fa ku banyan wan bo shirin ba ka so ma to man an bolan karin Qur'an na kon fiya biyo kan ka sasu Qur'ani kaba wallahi ga shi ban dala ka sonon na da bayi zake ko sasu Qur'ani ka so mun tuman zancen da fima kun yi Qur'ani suka sabu yi take na wannan nafila shi shi domin ayyamul ibada makanul ibada shahrul ibada gurma nyela ibada gore daji ma nyela ibada dajiya kana an sha umba umba waruka isujud wato li ta'ifin wal akifin waruka isujud nirba tawa buna tawa imma banan tawafi zulashi sun yadi so kun na tawafin tana na fambu ya fuma zancen kan azafare kulan duwan nan tawafi ya sa zancen kan la asare kulan duwan nan tawafi zancen kan yun midnight kulan duwan nan tawafi domin afade mu hikima funi imma haji ma mabbe umra ke can ne la lasirwa ti yado shaw nasruddin wan zangante afade da alfadima afa shauke in tuture kai ma 90 take fa haji kinan haji yun sha kai ma na tawaf kai ma kitiyan itiyan yin maka ki tona tawaf na pump fish point 70 times kai ma alal akal iku tona kinan ka na pump fish point na pump fish point da butu kama wato inin tawaf na pump na pump fill lama inin ka na pump fill na pump fish point ma labe ba 70 times 10 70 times inna to zo iku nan bo sheshi lan yi musulmi ka fa ka ba imma umra ki kyan imma e kyan haji ko yin manga ki tunan tawafi na pump fish point ni muradi amma ci so ran yin tawafi ma idan mu shi za sake idan ne lahira in to yin zai fa yin yorba danda so kammalan wan mare to ashirin kenan group gaban wa ba malaba zikiri kaman to yin kaman malaba zikiri kaman mun fuk kenan kana kaman zai tasbih da ma
kamazala bam no yu alqur'ani tinyarba di satellite ni yo bazala fo amnu dopa li taifina wal aqifina wa ruk'i sujud alhamdulillahi rabbil alamin nin min ta nun qulta du'a na wanda to sugo na wannan sokam da dalili ka takentin haji ban kenge na wanda ka wala annabi ban dauke na wannan ba dalili kaman fa lafu kusunawo ne eh she biyan ku kan dirba ana an zo ka biyo tuni akwai ban kenge haji ka kala haji shi zugun yin barin kwatama ni kala afu zugo nan ku ce sun sunan timanga kana na wannan palinia na wannan palinia go da albarka na wanda ta ibada na wanda ta nuna na wanda ta ibada na wanda ta lafiya na wanda ta tayyanci na wanda ta tuba na wanda ta nambu Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ingilin bone Abubakar Nafar Al-Hassan kanya CEO zanti War Royal Multimedia. Netukonyure. Intaha aitum War Royal Multimedia. Dinyala ne vashabantum ne photo tuma. Kafim da video tuma. Ta ai bor video viala kakana War Royal Multimedia tinyala ne vasha bande tale abor photo viala kakana War Royal Multimedia tinyala ne vasha bande tale de ba bande ngo tuma bantum le ngo tuma ai bor na amaga a documentary kakana tinyala ne vasha banyanta video viale ka aso balage den nga manga bom War Royal Multimedia she itaha banyala ne vasha banyanta tuma ma ka aso balage na ambor le shambi be shakam kayan nan kare da kulnyala foto yata insha Allah nyin bom War Royal Multimedia shi ta island borne anan wazo sun ka anin tale talanyala ne rasha ban marale ta ta tsum da tuma pam zan ka photograph polo da re para da konko ka talan nan da tinyala ne rasha ban lam un wuhre be ai malabi ka zan ona tinyala ne rasha ya bayan zan pansin maliyo ko basa ndiri da amfani so habiyane dalan yala ne fosha ban graphic design ta ai kana tinyala ai borne a design a wedding card tinyala adamliya card ka kana na nga fara tinyala ne fosha ban to nan la ta ka so balge ta aku borna nyati anto kana zao to aya parece sol mazo amila bora anto lam bolti number shadam pa kwalban ma zurma daninya 0242987372 0242987372 0217 90 95 tenen ya War Royal Multimedia ma War Royal Multimedia tinyala ban tuta photo ganda tabentam kapoe de duare tema te dalfa munenya afaisham odela wale wale north east region barama insha Allah ta opang manfuni ta ito lerete molongoma den so na wonnan ma abarkan nan afaisham ni na won chetinan bangine na woni gulme o bulguto na won somtinan ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya rabbi ya allah ya witrun ahad يا حي يا قيوم يا فرد سمد يا ذا الأولى والجود واللطائف والمنه الجسام والعوارف بالذات والصفات والأسماء والرتب السامية العلياء وبالتنزلات والدوائر بالحداث ثم بالمظاهر وبالمعاني الرائقات والصور وبحقائق شؤونك الأخر بجاه طه حبك الكريم نبينا ذي الخلق العظيم بمن وصفته بوصفك الذي قد حار فيه عقل كل جحبذي بالبيت والمقام والحد